Our goal is simple. We will develop quality infrastructure that will bring prosperity to millions of Nigerians in both urban and rural areas. Wannan shi ne takaitaccen tarihin tsohon shugaban ƙasar Najeriya, marigayi Janar Muhammadu Buhari. An haife shi ne a ranar 17 ga Disamba, shekarar 1942 a garin Daura, jihar Katsina. Daga ƙaramar rayuwa ya zama ɗaya daga cikin manyan shugabannin Najeriya. Su 23 ne a gidan mahaifinsa. Mahaifinsa ya rasu tun yana ƙarami, sai mahaifiyarsa ta rene shi. Tun yana yaro, Buhari ya nuna ladabi, jarumtaka da ƙwarewar shugabanci. A shekarar 1962 ya shiga makarantar soji a Kaduna. Daga nan ya tafi Ingila da Indiya don ci gaba da horo. Shekaru bayan haka ya zama ɗaya daga cikin hafisoshin soji mafi kima a Najeriya. A shekarar 1976 ya yi gwagwarmaya a yakin basasa, kuma daga baya ya zama kwamishinan man fetur da shugaban NNPC. Buhari ya taka muhimmiyar rawa a masana'antar man Najeriya. A ranar 31 ga Disamba a shekarar 1983, Buhari ya jagoranci juyin mulki da ya hambarar da shugaba Shehu Shagari. Yana zargin gwamnatin da cin hanci da taɓarɓarewar tattalin arziki. Ya kaddamar da yaki da ake kira yaki da rashin da'a, war against indiscipline a turanci. Ya daƙile cin hanci, ya tilasta mutane su yi layi, kuma ya sanya dokoki masu tsauri. Amma gwamnatinsa ta fuskanci suka kan ƙaryata yancin faɗin albarkacin baki da tsare mutane ba tare da shari'a ba. A shekarar 1985, General Ibrahim Babangida ya kifar da shi a wani juyin mulki. Sa'annan aka saka shi a gidan yari na gida. Bayan shafe wasu shekaru a gidan yari, Buhari a cikin kayan farar hula ya fito yakin neman zaɓe. Ya dawo siyasa, ya tsaya takarar shugaban ƙasa a shekarar 2003, sannan aka duke shi. Ya kara tsayawa a shekarar 2007, nan ma bai ci nasara ba. Ya kara tsayawa a shekarar 2011, amma duk ya sha kaya. A ƙarshe a shekarar 2015 ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC, inda ya doke shugaba Goodluck Jonathan. A matsayin shugaban ƙasa ya mai da hankali kan yaki da cin hanci, gina ababen more rayuwa, bunƙasa noma da inganta tsaro. Amma gwamnatinsa ta fuskanci ƙalubale masu tsanani, kamar rashin tsaro, hauhawar farashi da zanga-zanga. Bayan kammala wa'adin mulki guda biyu, ya koma gidansa na Daura a shekarar 2023. Ya bar tarihi mai cike da yabo da kuma suka. Kamar yadda tarihi zai ci gaba da tunawa, rayuwar Muhammadu Buhari ta cika da jarumtaka, hakuri da cece-kuce. Bayan shafe wasu makonni a birnin London,